Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sayyidina wa nabiyyina Muhammadin ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A kullum muna cikin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ni'imominsa waɗanda ba sa ƙarewa. Cikin ni'imomin da Allah ya min, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara an naɗa ni sarkin Kano ranar 8 ga watan Jun shekara ta 2014. Ya raya ni a cikin rayuwa da lafiya shekara kusan 6 akan wannan gado da wannan gado namu mai albarka. A yau Ubangiji subhanahu wata'ala wanda ya ba da sarauta ya ƙaddara ya karɓa. Ko da yaushe muna faɗa cewa sarauta ajali ne da ita. Kwanakin da Allah ya rubuta a kan gado ƙayyadaddu ne. Idan ranakun nan sun zo, ko ana so ko ba a so sai an tafi. Saboda haka mu mun karɓi dukkanin abin da Allah ya yi. Mun yadda, mun gode, mun yi farin ciki, kuma mun san shi ne alkhairi a gare mu. Muna godewa al'ummar Kano a dukkanin shekarun nan ƙauna da suka nuna mana, da soyayya, da biyayya, da addu'o'i. Muna godewa dukkanin waɗanda suka taimaka mana a cikin harkar mulki, 'yan majalisarmu da hakimai da suka ba mu goyon baya. Muna godewa 'yan uwa na zumunci waɗanda suka tsaya suka kare martabarmu da martabar gidan nan. Muna kira ga al'umma a zauna lafiya. Wanda Allah ya ba wa sarauta, mun umarci iyalanmu da 'ya'yanmu da waɗanda muke da iko a kansu, duk wanda Allah ya ba wa al'umma suka yi mubaya'a su je su yi masa mubaya'a, su bi shi, su kare martabarsa, su kare